Wai ke Balaraba, menene haɗinki da Yaya Badamasi? Wannan ne karo na farko da na kira ta da sunanta tun da muka yi aure. Wallahi ni yadda nake ji hatta wanka ma Yaya Badamasi zai iya yi min. Kuma ba wani abu, haba don Allah darling. Ka daina irin wannan tunani, ai mu'amalata da Yaya Badamasi mutuka raba. Mijin matata, sunan labarinmu na yau kenan. Domin jin yadda ta faro da yadda ta kaya, sai ku gyara zama. Amma kar ku manta, idan yau kuka fara shigowa cikin wannan channel ɗin tamu ta Rumbun Hausa TV, ku yi mana subscribe, ku latsa alamar ƙararrawa, kana ku tura wannan bidiyon zuwa gaba. Karfe 11:00 na dare, na dawo gida ni kaina na san na dawo a makare. Amma dai na sanarwa matata Balaraba cewa yau ba zan dawo gida da wuri ba. Kuma ta ce ba komai tunda yanayin aiki ne ya sa. Bayan na daidaita motata a ma'ajinta na kashe, na ɗauki jakata da ke gefe sannan na buɗe ƙofa na fito, na kulle motar na nufi cikin gida. A ƙofar shiga na yi sallama har sau 3 ba a amsa min ba. Na shiga cikin gidan a dab da ƙofar ɗakin Yaya Badamasi ma na tsaya, na kuma yin sallamar a nan ma ba amsa. Amma dai ga muryar shi nan shi da matata Balaraba. Ina ji suna hira cikin raha suna dariya ta nishaɗi. Cikin damuwa na wuce na nufi ɗakinmu. Gidanmu gidan gado ne, iyayenmu suka mutu suka bar mana mu 3, ni da yayana Badamasi da ƙanwarmu Baraka. Ita tana aure a Port Harcourt. Ɗakin farko a nan yayana yake zaune, tsohon ɗan boko ne, ya kai shekaru 50 bai yi aure ba. Sai boko. Ɗaki na can cikin gidan kuwa nawa ne da matata muke zaune. Na ƙarasa falonmu, na jefa jakata a kan kujera, na bi ta na zauna a gefe cikin ɓacin rai. Na yi tagumi ina tunanin me Balaraba da Badamasi ke nufi a cikin daren nan. A ce matar wani da wani ƙato a ɗaki guda suna hira irin wannan. Haka nan na yi sakato ina tunani. Raina yana kuma ɓaci, ina tsumaye in ga lokacin da za ta komo. Mintuna 34 suka gifta Balaraba ba ta dawo ba. Kuma har yanzu ina jiyo tashin hirarsu ta nishaɗi. Da na ga abu ba na ƙarewa ba ne, wai an ba wa wawa damar yi wa sarki habaici. Sai na miƙe na fita na nufi ɗakin Yaya Badamasi. Na tsaya ƙofar ɗakin na yi sallama, alamu suka nuna ba su ji ni ba, saboda shewa da suke yi. Na taƙarƙare tun ƙarfina na kuma rangaɗa sallamar. Suka ji ni don haka suka yi shiru amma ba su amsa ba. Balaraba ce ta ɗaga labule ta fito, tana kallo na sai ta fara murmushi. Yanzu ka dawo? Sannu da zuwa sweetheart. Ina jakar taka? Duk cikin feleƙe da tarairaya take maganar. Ban ce mata komai ba, na juya na nufi ɗaki, ta biyo ni a baya tana surutu. Ita da alama ma ba abin da ya dame ta. Darling, da alama yau ka wahala a aikin nan. Waya na ka yi shiru. Na yi tsaki na kalle ta na ce, to ko kafin nan Allah sa ba ku manta ba, kun yi mana subscribe, kun latsa alamar ƙararrawa. Na yi tsaki na kalle ta na ce, wai ke Balaraba menene haɗinki da Yaya Badamasi? Wannan ne karo na farko da na kira ta da sunanta tun da muka yi aure. Amma sai dai in ce sweetheart ko darling ko my heart ko my love da sauransu. Ta kyalkyale da dariyar nishaɗi, ita ma a karon farko ta kira sunana ta ce, haba Bello, wai kai gani na a ɗakin yayanka ne sa ranka ya ɓaci har da yi min tsaki da kiran sunana gatse-gatse haka? Ta kuma maskewa da dariya ta ce, kawai fa ganin shi na yi shi kaɗai a ɗaki cikin kaɗaici, shi ne na je ina ɗebe masa kewa. To menene abin damuwa a ciki? Yaya Badamasi faɗan boko ne, ba ruwan shi da irin abin da kake tunani. Wallahi ni yadda nake ji hatta wanka ma Yaya Badamasi zai iya yi min. Kuma ba wani abu. Haba don Allah darling, ka daina irin wannan tunani, ai mu'amalata da Yaya Badamasi mutuka raba. Ya iya zama da jama'a kuma ya iya tafiyar da ni da jin daɗina. Duk harafi ɗaya na maganar ta ƙara min takaici take. Wai ita wannan wace irin mata ce haka? Ana fatan a nuna mata munin da ke cikin mu'amalarta da wani namijin tana ƙara shishigewa. Na miƙe rai a ɓace, na shige ɗakina, na faɗa kan gado a gajiye, a fusatance, ko kayan jikina ban cire ba. Tunani na shiga yi, tunanin irin wannan badakala ta mu'amala da sautari nake gani tsakanin matata Balaraba da yayana Badamasi. Mu'amala ce irin ta mata da mijin da suka shaƙu da juna,
suka waye amma a keɓe tunda Hausawa ne yadda wani ba zai gansu ba. Na taɓa zuwa na tarar da su a kicin ɗin shi yaya Badamasin wai tana taya shi girki. Suna yi suna hira tana jin daɗi da nishaɗi. Yaya Badamasi har da ɗan dukanta a baya da ludayin miya suka yi dariya. Sannan akwai ranar da na tarar da su a tsakar gida a kan tabarma suna hira. Da hirar ta yi daɗi suka yi shewa suka tafa. Haka nan wata rana da maraice, yaya Badamasi yana koya mata karatu. Yana siffanta mata yadda za ta furta wata kalma har da kama mata leɓen sama da na ƙasa na bakinta yana gwada mata practically. A wata rana ma idan har ba idanuna ba ne suka yi min gizo, na taɓa tarar da su suna wasan langa da wasan 'yar goyo. Hawayen takaici ya biyo idanuna. Na ci gaba da tunani wai shi yaya Badamasi an ce masa haka bokon take, ta hana mutum aure kuma ya rinƙa wasa da matar wani ba tare da damuwa ba. Can a cikin tunane-tunanena na juya na ga Balaraba a kwance a bayana. Raina ya ɓaci matuƙa na juya mata baya. Bayan kamar mintuna 5 na juyo don a yi ta ƙare, sai na ga wayan bata nan. Na miƙe tsam na nufi falo na duba bata falon. Na je ɗakinta na duba a nan ma bata nan. Na nufi ɗakin yaya Badamasi ko sallama ban yi ba. Ina zuwa na bankaɗe labule na tura kai. Balaraba na gani a kwance a gefen Badamasi. Sun yi rigingine suna kallon sama suna hira suna dariya. Da suka gani babu wanda ya damu bare su razana. Yaya Badamasi ya ci gaba da hirarsa. Ita kuma Balaraba ta kalle ni ta ce sorry sweetheart, yau hira nake so kai kuma na ga fushi kake ji. Shi ne na taho nan muke hira da yaya. Zuciyata na ji kamar ta faso ƙirjina ta fito don haushi. Wai yaya zan yi da wannan matar tawa? Marubucin labarin Kabir Yusuf Fage Anka, ni da na karanta Abba Muhammad ɗan Hausa nake cewa mu haɗu a labari na gaba. Kar ku manta ku yi mana subscribe ɗin channel ɗinmu ta Rumbun Hausa TV sannan ku latsa alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.